كتاب الله للأرواح نور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bayan kan yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Shin ko ka taba tambayar kanka menene alaka tsakanin takawa da azumi? Azumi sababi ne ga zai kai mutum ga samun takawa, sabida yayin da mutum yake azumi zai kare kansa ne daga dukkan wani abu da Allah ya haramta. Sa'annan a cikin abubuwan da Allah ya halitta in ma akwai waɗanda abubuwan da ya haramta masa ba zai yi su ba. Kuma kenan idan kama Allah subhanahu wa ta'ala biyayya akan abun da ya umarne ka da shi da akan abun da ya hane ka da shi ka hannu, wannan yana nuna lallai kasa garkuwa a tsakaninka da wato da duk wani abun da kake ki, wato a kansu kuma ita ce wutar jahannama. Allah zai kare ka da gare ta, kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗayan mu ya kare mu daga dukkan wani abun shari, daga wato har jahannama ita kanta. كتاب الله للأرواح نور.